suke zancen su Abdullahi su tafi da su waye na rantse da Allah har yau a cikin su ba a cikin su ba. Idan ma suna da contact a nan industry din da su suke contact din su. Tun da aka fara kallon rap wallahi sau ɗaya ta kamun 45,000 ta ce mun kai ne ka bata. Kuma sannan na rantse da Allah tun da muke na rantse da Allah wa'annan mutane guda biyun hallin bawan ma wallahi ba taɓa ganin su ba. Kuma ka zo ma da zama aiki sabzo ne cin za su yi aiki a Abuja. Tana gaba na sun ce kayan da su yi waka. Kuma sabzo na san lokacin da kace kai sabzo shi da yarinyar nan shine mazanta abin da za su yi ba shi da matsala. A lokacin ma na ce ba za ka fito a Abuja ba in je. Suka ce mun ai ba matsala akwai sabzo ita yarinyar. Nace to kin ga tun da ba sabzo to shi kenan dama Adam ya ce shi sabzo shi ma shine manajan ki na bangaren waka. Hankali na kwance ko a jikina ban ji komai ba. Kuma har yau na rantse da girman Allah Prince kai ka sani wallahi ban taɓa neman yarinyar nan da wani iskanci ko makamancin wani abu ba tunda nake tsakanina da Allah to saboda haka duk abin da za ta yi ta je ta dawo abin da ke gaya kenan su Mansur nace musu Mansur nace rafin ta lalace a family in ba ta harka industry kowa zai ce ni ne nace amma ta lalace a industry tabbas za a ce Prince ne nace kuma ni nace amma ya kamata a ce idan ta yi wani abin da bai dace ba a industry ya kamata kafin ta kara yin na biyu ya kamata Prince ya kira ne ce mun yarinyar nan kaza tunda ni ta san cewa idan na zo guri an ba ta ji da baki ba to ni zan iya mata duk wani rashin mutunci ko duka ne ki a gurin in kalle ta ban taka mata wuya ba a to kai ma ka san ba idan ta ya faru a family ɗinku dama ni ba zan sani ba kuma ba zan ce sai ka sanar da ni ba kuma idan ya faru a industry tunda dai hani ne ba aikatawa ba sai na gaya maka cewa ta yi laifi kaza na yi mata fada ko kuma na hana ta kaza ba dukkan mu mun san daidai mun san ba daidai ba to ai ba sani ba shi din da na gaya ma misali ba sani ba wanda zai gaya mun misali rap ta yi ba daidai ba ni ban sani ba to ai ni yawa kai baka sani ba saboda a industry ne ni kuma na sani kuma ina tackling ina hanawa kuma ta ki hannuwa misali ko ta ki hannuwa mana to dinga misali ta ki hannuwa ai da misali Prince ka sanar da ga abin da ake ciki yarinyar nan ta kara zuwa duk wani biki da za a yi industry kowane irin biki ne in dai ba ya zama na dole ba ni zan je misali a ce sai misali kenan zaka je saboda haka shi za ta je saboda haka in biki ne na kaza kar ta kara zuwa ka gaya min wannan sai kuma zan ta a gurin kaga shine laifi na kenan a'a to lokacin da duk da dai ban gaya maka cewa na hana ta zuwa birthday din Umar M Sharif ba amma sai da ta je kuma tare ka je amma ban ga laifin ka ba saboda ni ban gaya maka na hana ta ba daga ɗaki na kuka fita ko kai ka fita ka dawo ne ta fito za ku tafi muna tare da su ina editing din lokacin da aka yi wannan daga ɗaki na fa na ce kada ta je amma ba ta yi minti 30 ba daga fita ta ce maka can za ku je Allah sauki wallahi to friends gaskiya dai ni dai abin da zan gaya ma farko dai gaskiya kai hakuri sannan kuma na biyu ni ba zan ga yaban gaba da kake dauka akan yarinyar nan saboda dama ai dama yana gina musu kace musu shekara 10 ma da bata da doktor yarinyar nan ita mutane za su mun adalci ni ban da gwada ita misali a ce take bani ci ko sha ko wani neman hanyar kuɗi ba ita take bani ba kuma ta dawo harkar nan misali ta mallaki waya ta mallaki mota ni ba ma san ta mallaki mota ba na san dai ta mallaki waya kuma wayan ma ka tambaye ta zo da muka yi rigima da su gaba daya sai ya fasa ya saka mai ce mun su hausu goge saboda yaya na sai da kira ne ce mun to ga yarinyar nan ya ganta a hotel ana ba ta waya da an ce ta fi kowace waya tsada sai ka ce mun ko dai ta fara kawalcin yarinyar nan ne au to ka gani ko ka gani ko na rantsi da Allah haka yana ga mun wannan yayin da ha gane shi ai ko na gane shi to sai na ce masa babban yaya ba tsakar dare a lokacin na tashi hankalin su gaba ɗaya da sabzo din da ita yarinyar da ruwan da ya fosin din a lokacin suka goge suka ce min dala in yi haƙuri na ce kuma laifin sabzo ne saboda ni da na san za a baki wayar nan da sai na bi ki har Abuja ko da misali dole sai an baki wayar ki rike ta hannunki mana ko kuma a baki mana ba sai an nuna an yi posting ba din me haka duk saboda a zage mu ne na nawa kike duk wanda ya dauki wayar nan ya baki to kafin ya baki ke me yi da ke shi ne maganan in ma bai yi ba yana da niyyar yi to saboda haka ni ka ga misali ni akwai abin da wallahi ni kai na yarinyar na nan da Allah ta cewa sai kar a gaya mu saboda idan an gaya mun ta sun dole a yi zan neme ta idan ta shiga kawai sai ya gaya mu nake
kira ta kusan karfe 5 na